kai wai jama'a kun san cewa wanda ya kirkire dan wake ba karama basira ke gare ba continue da an saki dan wake ba a sa mashi kuka da kanwa billahi lazi da ba zai ciwo ba turawa su ittifaki in ka ciro go da yawa yana sa zawo continue to sai bahaushe ya dubara ya samo kuka ya zuba saboda ita kuka tana da sinadarin da ke hana zawo sannan kuma dawa idan aka hada ta da mai da magi da kuma yaji yana lalata ciki ciki ya ta ciwo to sai nemo kanwa ya sanya ita kuma kanwa tana hana ciwon ciki kuma tana saita ciki idan yana ciwo kai jama'a Allah ya kara ma dan wake daraja anya wanda ya kirkire dan wake ba namiji bane ba saboda basira ta kai basira kai da Allah ni ina son ma a raba man gardama mace ce ta kirkire dan wake ko namiji ne bari za mu kirga comment section mu ga wanda suka fi ha ni dai na ce namiji ne